Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna ina manyan mata da ke fadin duniya gabaki daya, musamman na garin Lagos. Na zo in tallata muku business page mu mai suna J Time Store. Abin da muke sayarwa a J Time Store shine muna sayar da luxury kitchen and household items. Kuma kayan mu is very affordable. Idan kina Lagos, ki garzaya ki bi wannan address da yake karkashin post ina ko phone number ki kira, za mu yi directing ɗinki har shagon mu. Idan kuma ba kya Lagos, you can feel free da ki bi page mu, ki following din mu, ki gan duk wani kayan da ya miki, na tabbata za ki so abin da ya miki a page mu. Ki selecting, ki tura mana, za mu gaya miki price din shi, we deliver nationwide. You will receive your order within 24 hours idan kin order, inshallah. Please support your baby girl by following my business page and make sure you patronize me. Ni ko zumuɗi da jin daɗi ba ya sa ni na manta ba in yi announcing ma customers ina promo mu ya ƙare. Na manta cak wallahi. Kuma mutane da have been placing their order akan promo amma ba damuwa. Kayan Allah na annabi ne. Ni naku ne, kunawa ne. Okay, guess what? I'm still giving you guys one last chance again. Za mu fita gobe shago, that's Monday 19th of July. Za mu fita. Idan mun fita ba za mu kara buɗe shago ba sai nan da kwana 4. That means daga gobe duk promo mu, no problem, you can still come for the promo, but it's ending tomorrow. Daga gobe ya ƙare. Idan muka zo daga hutun sallah, za mu koma normal sale. Komai zai koma kan price in shi daidai. Okay? Hope you guys will appreciate me. Kamar yadda nake gaya muku, za mu je hutun sallah for 4 days. Gobe ne promo mu zai kare, kuma daga gobe ba za mu bude shago ba sai nan da kwana 4. That's gobe 19th of July 2021. You can still come for the promo. Manpower, breast and hips enlargement, skincare product duka akwai. Amma fa da mun je hutun sallah ba zai zama wai we are not going to attend to our customer ba. I will still attend to you guys online. Idan kai order, idan kana garin Kano, we are going to deliver it to your doorstep. Idan kuma baka Kano, idan kai order, you will receive your order duk garin da kake within 24 hours, inshallah. Sayyada Sadiya Haruna, she's still giving a chance. I can promote dinmu. Na ce zai kare 17, but no problem. I'm so excited because I'm gagarumin kyauta. So I'm still leaving it zuwa gobe. Kada ku bari a baku labari masu son zuwan shagon mu daga gobe ne o.